نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا cikin babina 277 babu sayyidul istighfar a hadisi mai lamba ta 618 darasi na 92 حدثنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا ابن نمير عن مالك بن مغول عن ابن سوقة النافع عن ابن عمر قال كنا لنعد في المجلس للنبي صلى الله عليه وسلم رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم 100 مرة Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yace in kunna tabbas wannan in ce mukhaffafa min al-thaqila wasu muhadamir sha'an wal qissa wal bayan ai innahu kunna mun kasance lana uddu mukan kirga mai ata marra mukan kirga so 100 fil majlis azama daya lin nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama azama daya Annabi yakan karanta wannan sau 100 Rabbi ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim Rabbi ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim Rabbi ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim sukan kirga guda 100 a wurin zama daya Annabi yakan maimaita wannan sau 100 Rabbi ghafirli Rabb Ya Allah mahaliccina igfirli kai mun gafara wa tub alayya ka karbi tuba na innaka antat tawwabu kai mai yawan karbar tuba ne arrahimu mai jin kai wannan istighfari yana cikin sigogi na istighfari da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana maimaita shi yana nana tashi kuma yana yin sa dan haka mai sanya istighfari yadda annabi yazo da shi to ya dinga wannan siga istighfarin da wancan da muka fada sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't abu'u laka bi ni'matika abu'u laka bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta haddathana muhammad bin sabbah قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حسين عن هلال بن يساف عن زازان عن عائشة رضي الله عنها قالت صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الضحى ثم قال اللهم اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم حتى قالها 100 مرة نانا إن شاء الله يقارى متى رداء ومؤمنيتكي منزان الله ياي صلى الضحى sallar hantsi wannan sallah da take farawa bayan rana ta dago ta dan fara zafi har ya zuwa lokacin da rana za ta karkata ko ta zo daidai da tsakiya sallar duha arwaito ta tasiga kusan 4 ko 5 ana iya raka'a 2 ana iya raka'a 4 ana iya raka'a 6 ana iya raka'a 8 ana kuma iya raka'a 12 To sai dai raka'a 12 an ce sallar dare ce ta tserewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rama ta da rana
dama idan bai samu dama yin sallah da daddare ba sai yayi da rana to maimakon 11 da daddare sai annabi ya 12 da rana tunda ba a yin wutiri a da rana to sai aka dauka kamar ita ma sallar duha ce ita kuma raka'a 8 din yayi ta ne a lokacin fatahu makka sai suke kiranta salatul fathi wato idan Allah ya bada nasara aka bude gari ake son ai wannan sallar godiya ga Allah to amma annabi yayi ta ne lokacin duha a gidan ummu hani'in sanan raka'a 6 shi ma ya tabbata hadisi sanan raka'a 4 ya zo a hadisi qudsi cewa waye zai min raka'a 4 a farkon rana ni kuma in bashi kariya har zuwa karshen rana sanan raka'a 2 kuma ya zo a hadisin Abu Hurairata wannan sune abin da aka rawaito sallolin da aka yi da hantsi raka'a 2 raka'a 4 raka'a 6 raka'a 8 raka'a 12 to wannan shine duha thumma qala allahumma اغفر لي اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم يا الله kai mun gafara ka karbi tubana kai ne mai yawan tuba gabayin sa kuma mai yawan jin kai to me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam hatta qalaha 100 marra da annabi ya tafa dan wannan sai da ya nana ta hasso 100 اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم سيد النبي ينانا ta wannan so 100 tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ba sako yake ba ba laifi yake ba to amma istighfari yana ƙara wa mutum daraja ne da kima a wajen Allah in ba shi da laifi in kuma yana da laifi sai ya zama dalilin kankaran laifin da kuma samun ƙarin daraja a wajen Allah shi sa Allah ta'ala ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar nana Aisha ta ga annabi yana sallah har kafarsa tana kumburi tace yaya Allah ya maka gafara lima taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar kuma ka tashi kana kumbura kafarka in mu ne aka ce an mana gafara mutum ba ma sai daina sallar ba kawai je ya ce to jama'a ku ci gaba da sallah ci gaba da azumi ku ci gaba da zakka mu mun samu gafara sai ya ce afala akunu abdan shakura to idan Allah ya min gafara ni ko ba sai in masa godiya ba ai sallah da ibada dinnan godiya ce ga Allah ita ga ita shiga aljanna da yin gafara rahama ce kawai daga Allah ba aikin ka bane ba wani mutum da zai shiga aljanna saboda yayi aiki iri kaza kawai sai dai rahama Allah ta lullube shi yace ba wanda zai shiga aljanna don aikin sa amma aikin sababi ne amma ba za a shiga aljanna da shi ba sai dai gafara Allah da jin kansa da rahamarsa da tausayin sa da ya saba ga bayinsa ya sa mutun ya wuce shi yasa Sheikhul Islam yace idan mutun ya aikata sabo ko laifi ana sa ran Allah ya bashi ceto ta hanya guda 10 idan habba ka shiga cikin hanya 10 nan ba to kai tababbe ne yace hanya ta farko idan kai sabo Allah ya bude maka kofar istighfari ya bude maka kofar tuba domin ba kowa ne yake sabo kuma yaji yana son ya tuba ba wani in yayi sabon so yake ya kara ya maimaita har ya saba har ya zama masa jiki to in Allah ya sa kai sabo kai yadda sabo ne har ka zo kake neman tuba to Allah ya bude maka kofar farko tunda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun kofa ta biyu kofar istighfari yawaita istighfari hanya ce ta samun gafara in Allah ya bude maka kofar yawaita istighfari to yana sanya maka gafara ne kofa ta uku kofar ayyuka na kwarai idan kai sabo kuma ka zo kana ta aiki na kwarai innal hasanat yuzhibuna sayiat wa atbi sayiat alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan hanya ta hudu shine mutane su yi maka wato ai maka addu'a jama'a ba suna addu'a ba su ce allahumma ghafirli wal mu'minina wal mu'minati to a cikin wannan ko ba a karbi naka tuban ba wani sai ya jawo a karbi tubanka tunan mun daga hannu muna ya Allah kai wa mu'minai maza gafara kai wa mu'minai mata gafara to in kada ciki kaga wani ya maka addu'a Allah ya karba wannan addu'a da wani zai maka Allah ya karba ita ma tana cikin abinda Allah zai baka ta hanyar ya yafe maka kamar yanzu annabi Ibrahim yace rabbana ghafirli wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab idan Allah ya saka a wannan addu'a ta annabi Ibrahim kaga kasha ko ya saka a addu'ar wato annabi Nuhu da yace rabbi ghafirli wal walidayya wal man dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati ko ya saka a cikin istighfarin manzon Allah
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات كو ساكا استغفار الملائكة ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم إن الله يساك أن نسيك حي كوي تونجا كوكما نبير الله يساك أجيتون منزوان الله صلى الله عليه وسلم تون شغاتي تون مابا حكا كوي أكي شغاوا الله نيكي يلس يباير وطن دزاسو سيرا سشغاتي تون منزوان الله صلى الله عليه وسلم سراك كاغا بير كينا كونا شيدا الله يتكامك ابتلائي ayi gobara ayi tintibe a ji rauni ayi asara ayi rashin ciniki azo ba kudi duk wadannan ibtila'at din su ma Allah ya fada wa lanubuna kum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqas min al-amwali wal-anfus was-samarat la tubluna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adan kathira Allah ya tajarabta ka da irin wadannan abubuwa su ma sai Allah ya baka daraja ko kuma wato Allah ya saka a kabari a cikin kabari mutun zai iya gamuwa da ibtila'i da yawa wanda ake matsa mutane shi yasa muke addu'a muna cewa Allahumma ni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr so da wani a kabari za a yi masa azaba laifufukan sa ba za su kai al-qiyama ba daga kabari za a mammatse shi daga ciki akwai annamimanci akwai rashin tsarki akwai buda al'aura jama'a suna gani la yastiru an baulihi la yastanzihu an baulihi la yastatiru an baulihi la yastanzihu an baulihi wa kana yamshi bin namimati duk wadannan a kabari za a casa su to daga nan wani sai a yafe masa a wanke shi ya gama shan azaba sa a kabari don ya tashi ranar alkiyama babu wani kuma sai an tashi an zo kantara bainal jannati wan nari da yake cewa wana za'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin sai an zo wato an hawa wannan gada da za a ce to duk wanda yake jin akwai wata yadda damuwa tsakanin sa da wane ko da wane ko da wane ba fa za a shiga aljanna akwai damuwa ko akwai kana kallon wani da wani abu ba babu wannan aljanna sai an tsaya anan an kakkauce wadannan abubuwan duk an wanke juna an yafe wa juna ba wani wanda yake rike da wani abu to anan ne in akwai wanda ka taba kwada masa mari bai yafe ba sai a bashi dama a ce to kwada masa mari dan ka ji zuciyarka ta warke duk ai wannan a gama to sai a wuce aljanna to wani ko ba zai wuce aljanna ba sai ya wuce wuta in ya wuce wuta zai shekaru ya shekaru sai ya kone ya zama kamar gawayi sai annabi sallallahu alaihi wasallama mu'minai su ce ya Allah akwai ƴan uwan mu tare muke kaza kaza mun duba aljanna mu kai musu ziyara bamu gansu ba Allah ya ce suna wuta suna da imani suna da musulunci amma sun yi sabo mai yawa to Allah muna neman ceto da alfarman su sai Allah ya ce a bude wutar a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya leka a fito da su yace zan gane su da tambarin alwala dinda kake alwala ba zai kone ba inda hannu da kafa da goshin fuska shine sofa ne biyar ba zai kone ba sai a fito da irin waɗannan sai a sa su a cikin ma'ul hayati in an sa ma'ul hayati sai mutun ya tsuro kamar yadda abu yake tsurowa duk ciwon jikinsa ya warke sai a ce shiga aljanna to akwai kuma waɗanda ba a ma san da su ba sai dai su shiga cikin shafa'atu arhamur rahimin lam ya'malu khairan qattu ba shirka tare da su ba munafinci ba kafirci amma ba su da aikin alheri ko ɗaya da zai kai su aljanna wannan an gama shiga aljanna kaf sai Allah ya ce to ni ma zan yi alfarma a shiga wuta duk wanda ba shi da aikin alheri ko ƙwayan zarra amma ba shirka ba munafinci ba kafirci amma ba aikin kirki kuma so da haka Allah ya ce duk irin waɗannan fito da su a kai su aljanna wannan ita ce shafa'atu rabbil alamin shine ƙarshen abinda zaka samu Allah da kansa ya ceto ya fidda wanda bai mutu mushriki ba bai mutu kafiri ba bai mutu munafiki ba amma ba shi da aikin kirki za a ce ma kai aduba man qala la ilaha illallah yawman min ad-dahr nafa'athu wanda yace la ilaha illallah ko so ɗaya ne a zuciyarsa saboda Allah sai ta masa amfani wata rana to saboda anan ne za a fito da waɗannan yace to duk mutumin da ya kauce wa abu goma nan duk bai samu ba wannan ai ya zama tababbe kuma shi yasa amfanin istighfari kenan kakkaita wani da yaje Saudiya ya ga wani yayi haka yana kallon Ka'aba yana ta kuka yace waye laifin me yayi wannan laifin me yayi ne ce ni kaga da ban yi laifi ba bana kuka ya ga mutane suna ta kuka ana haka yace daga mutane masu laifi suna ta kuka ni ko da ban yi laifi ba ban yi kuka ba ya dauka laifi ne yasa kowa yake ta yin kukan nan wai shi da bai laifi ba bai yi kuka ba
to ba haka ake ba ka je kai kuka a gaban Allah wannan shine neman gafara حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني بشير بن كعب العدوي قال حدثني شداد بن عوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار أن يقول اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أبو وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت قال من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة اتونا سيد الاستغفار كفى ايه كوي idan mutun ya karanta ta tare da sakankancewa da abin da ya fada din nan da gaske yake ya mutu da safe wato zai zama dan aljanna idan ya karanta ta da yamma kafin ya wayi gari ya mutu in dai zuciyarsa tana da yaqini da abin nan da ya fada to zai shiga aljanna to me ya fada ake so ya yaqini da shi na farko dai ka ce Allahumma anta rabbi ga uluhiyya ga rububiyya Allahumma ya Allahu anta rabbi Allah kai ne mahallicina mamallakina merenona domin rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir al-khaliqu al-maliku al-mudabbir la ilaha illa anta ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai kaga tauhidul uluhiyya ya shigo khalaqatani kai ka halice ni kai ka kyage ni kai ka samar da ni kai ka rene ni kai kake ciyar da ni kai kake kula da ni wa ana abduka ni bawanka ne wanda yake bauta maka kai kadai baya hada ka da abokin tarayya to in ka ce wa Allah wa ana abduka be kamata kuma ka bauta wani Allah ba sawa'un mala'ika ne ko aljani ne ko mutun ne ko dabbobi ne ko tsirrai ne ko ruwa ko sama ko kasa la tasjudu lil shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun wa ana abduka ni bawanka ne Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adalun fiyya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi indaka anta ja'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi abu'u laka wa ana ala ahadika wa wa'adika ya Allah ina kan alƙawarinka da yarjejeniyar da muka yi da kai zan bauta maka kai kadai ba zan maka shirka ba mastata'atu gurgudan iko na wa a'udhu bika min sharri ma sana'atu ina neman tsarinka daga sharrin abinda na aikata abu'u laka bi ni'matika Allah ina sane da ni'imarka a gare ni duk wata ni'ima da kai mun amma ko khassa to ina sane da ita kuma ban yi inkarin daga gare ka take ba abu'u laka bi dhanbi kuma Allah ina sane da zunubi na da nayi ina sanan maka na san nayi zunubi na aikata laifi ina neman tuba faghfirli don haka ina roƙonka cikin rahamanka cikin jin kanka cikin alherinka kai min gafara fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta domin ba wanda ya isa ya yafe maka zunubi in ba Allah ba babu wani mutum da zaka je gurin sa ka ce yafe min zunubi babu shi duk wanda yace ma zai yafe maka zunubi ko zai dauke maka alhaki ko kuma zai saka aljanna ko zai saka a ceto to ba zai iya ba Allah ne kadai yake da wannan ikon sai kuma ga wanda ya bawa shi yasa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama tunda yafi mu sanin ba me yin wannan sai Allah ranar alkiyama wurin wa za shi wurin Allah yace inna je fakaratu sajidan lillah sai na fadi ne sujjada fa yuqalu irfa'a ra'saka wasal tu'ta washfa'a tushaffa yaje sujjada ga Allah yace wasu mahamid yabo da zan wa Allah ni kaina ban san me zan fada ba a lokacin za a kimsa min kalmomi na yabo da girmamawa da kwarzantawa da sauran su in ta ga yawa Allah sai in je in fadi ne sujjada kaga ba zai fara da tambaya ba sai ya fadi sujjada Allah ne zai ce daga kanka tambaye a baka ne mu ce to an baka sai ce ummati ummati shine sai a ce to a yanko 70,000
su wuce aljanna bila hisabin wala iqabin. Sai annabi ya nemi ƙari, sai Allah ya ce to su koma 70,000 sau 70,000 ko sau 70. So 70,000 ya zama biliyan 4 da miliyan 9, sau 70 ya zama miliyan 4 da 900,000. In 70,000 sau 70,000 ne shine zai baka wannan biliyan 4 da miliyan 900 waɗanda za su shiga aljanna bila hisabin wala iqab. Duk waɗannan masu tauhidi ne, masu ingantacciyar aqida ne, su za su shiga aljanna bila hisabin wala iqab. Kuma shiga daya ba wai layi za a yi ba, har a dade ana ta shiga ana layi, a'a, ga kofa aljannan ta isan aka yi layi haka, kowa ya rike hannun kowa, sai a sa kafa ɗaya lokaci guda. Gane abin da yake nufi? Ba wani a bayan wani ba, wani a jikin wani, haka za a jeru duka wannan biliyan hudun daga can zuwa nan, haka za su jeru biliyan hudun, sai su zura kafa su gaba daya. Ba layi za a yi wani bayan wani ba. Aljanna ta fi karfin ai layi ba wani bayan wani. Isa ya ce ardu has samawati wal ard, kaga fadinta ta yalwaci fadin sama da kasa. Dama ba gurin talauci bane, ba so ake matse shi a cika a rasa inda za a zauna ba. An ce mafi kankanta wanda zai samu guri a aljanna shine wanda za a bashi duniyan nan da ninkinta sau 10. Shi yafi kowa talaucin gida da rashin girman gida a cikin aljanna. Wanda aka bashi ninkin fadin wannan duniyar sau 10 shi kadai da shi da iyalansa, to shine yafi kowa talaucin guri a aljanna. So da aikin kun fayakuni ne, ba aiki ne na talauci ko na rashi ba. Yawwa, ba kuma so ake a matsu ba, ana da filin isasshe. Huta ita ce aka kuntata ta, saboda so ake a cika a matse a sha wahala, shi yasa ita aka kuntata ta. Har sai an tambaye ta halim talati wa taqulu hal min mazidi. Allah kai mana gafara. Qala man qalaha minan nahari, wanda ya faɗi wannan da rana, muqinan biha, min aiqana yuqinu iqan, yana sakankancewa biha da wannan addu'a, famata sai ya mutu min yaumihi, a wannan rana, qabla an yumsiya, kafin yamma ta ya mutu, amma fa ya karanta wannan da safi, fa huwa min ahli aljanna, yana cikin yan aljanna. Wa man qalaha minan layl, wanda ya karanta wannan addu'a kafa ɗaya da daddare, wa huwa muqinun biha, yana sakankancewa da duk abin nan da ya faɗa, anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu wa abu'u laka wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika wa abu'u laka bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duk abin nan da ya faɗa, ya san me ya faɗa, kuma ya yadda da haka. To famata qabla an yusbiha, sai ya mutu kafin asuba, fa huwa min ahlil janna. Allah ka sa mu ciki, amin. Dan wannan addu'a ta manzon Allah ita ce ingantacciya, shine istighfarin da yake da tabbas, kuma yake da inganci, kuma malaman hadisi suka rawaito shi. Ba na wani mutum bane, ba na wata kungiya bane, ba na wata dariqa bane, na manzon Allah ne kai tsaye direct kawai. Wanda kan ka karanta, kana da tabbas, kana da yaqini abinda ka faɗa din nan yana da inganci. Haddathana Hafsun قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي بردة سمعت الأغر رجل من جحينة يحدث عبد الله بن عمر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول توبوا إلى الله فإني أتوب إليه كل يوم 100 مرة. النبي يقول فدنغ توبا زواغ الله. أيها الناس أو ترواية أنت مسلم، أيها الناس توبوا إلى الله، ياكو متاني كفدنغ استغفاري كنا توبا. Kada mutum ya tsaya yana ta tunanin wani laifin wani, daidan wani, kuskuren wani, kai kai duka kari kai tuba kai ma. Fa inni atubu ila Allah kullu yawmin 100 marra, yace ni kaina da nafi kowa daraja, nafi kowa kima, nafi kowa girma a wajen Allah, na kan yi akalla istighfari da tuba akalla sau 100. Kuma istighfari daban, tuba daban. Sai ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, shine ka hada biyin. Kuma biyin ake so a hada, kakaita astaghfirullah astaghfirullah, sai ka hada wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai,
astaghfirullah wa atubu, ka dinga hada biyun, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kamar salati ne zaka yana tafiya da sallama mafi yawa. Allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sallim, salli wa sallim, wa sallimu taslima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Kaga biyun ne. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور عن الحكم أنا عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة قال مؤكبات لا يخيب قائلهن ما سبن ددجي ما سبن ددجي ما يفتس بايا تابيوا ما سبيو بايا ما سچن أغرا ما يفتس بايا تابيوا وأدنيني وانا waɗanda da an yi sallama ake yin su, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, suna da sigogi wajen guda biyar da aka koyar. Zaka iya cewa subhanallah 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 33, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33. A cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko ay subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25, ko ay subhanallah 11, alhamdulillah 11, Allahu akbar 11, ko ay subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ko ay subhanallah 11, alhamdulillah 11, Allahu akbar 11. Duk wannan ya tabbata ana yin su bayan sallah. Mu'aqibatun, daga aqib, an ce aqib shine dunduniya ko aga ko agara, abinda ke binka dab da dab kenan, bamba tu bamba ko la yakhibu qailuhunna, me fadan su baya tabewa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar, wannan mai fadar su baya tabewa. Duk mutumin da ya maida wannan sune a bakin sa 100 marra, wannan za a fade shi ne sau nawa, sau 100, kaga sau 100 kenan, subhanallah 25, walhamdulillah 25, wallahu wala ilaha illa 25, wallahu akbar 25, in ka hada nawa dawa shine 100. Wasu kuma suna ga haka ya kamata ka jeranta su waɗannan din, su ma ka fade su sau 100, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, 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 kenan kowanne 100, ko kuma 25 biyarin an hada ya zama 100, ko kuma a jeranta su haka yadda annabi ya ce, wasu haka suka fassara, a jero su haka ayi 100, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa ɗaya kenan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa biyu, haka zaka yi ta yi har sai kai guda 100. To wannan wato in mutun yayi shi ba zai tabe ba, shine la yakhibu la yakhibu qailuhunna, mai fadar su ba zai tabe ba. Dama me ake gudu ne mutun ya tabe ko, to ga abinda ba, ga maganin tabewa kenan, wanda yake tsoron kada ya tabe to ya rike subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, to yayi maganin tabewa. Kuma dama tabewa kowa yake gudu, ka a ce a ƙarshe ka tabe. Rafa ibn Abi Unaysa wa Amr ibn Qais, hadisun sahih. Babu du'a il akhi bi zahril ghaib, babu in zaka ma dan uwanka addu'a ba sai ka gaya masa ba. Wanda yanzu wannan abin yayi karanci, mutun ya shiga daki ya kulle daga shi sai Allah, ba kai ba kawai ka ce Allah ko wani mutun na san yana cikin bukata, so nake Allah ka biya masa bukatarsa, ba tawa ba tasa Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla la ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك